Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, sunana Usman Murya. Kamar da kuka sani, muna tare da wannan haziki fasihi basiri mawakin nan mai suna Kabiru M Sani wanda ya wakan Naziru sarkin waka. To ni anan a matsayin shi na abokina na kalubalance shi, yayi wa Naziru, ya ce Naziru sarkin waka. Kar ku manta fa a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya gabaki daya, mu muke da sarkin waka, mu muke da daktan waka, ko ba haka bane? Sannan kuma muke da ubangidan mawaka. A ina kuke da daktan? To kana da da ne? Ni ko In kana da da ka gaya masu sauraro. daktan da aka saya kuma ba a bada ba. Wannan rawanin din ma da yake yawo ya ce ya kai, mun san komai. To ai baka sani ba, Kabiru ko in ce Kebi, maganan da ake ma wai na dakta ba a bada ba, ko waye kowa ya ji ya gani, mun shaida an nada wa sarkin mawaka rawani akan shi sarkin mawaka ne. A rada mai gammo dai. Ba gammo ba dai, rawani. Sannan ɗaya muka sani Naziru. To waye ba shi?